Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu ya shekara. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah shiga fata malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi bisa kokari da ake da jajircewa da ake. Akwai yan uwa da suke ta maganganu kan cewa a akar makallahu ina hukuncin da yake da suna hada ciki da ake a sallah, wajibi ne ko ba wajibi ba ne, ga kuma yanayi da ake ciki tunda wasu wurin suna yin sallah. To akar makalla bari mu daga tambayar wannan dan uwanka. Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A daga murya, malam yana sauraron ka. To mun gode, Allah ya sa. Ina fata ana jin muryata ko? Na, game da watan azumi. Na. Na. To ga malam yana To alhamdulillah, ina fata dai ana jin muryata sosai. Idan mutum ya samu kansa a wannan yanayi, kana ji na? Kana ji sosai? Na ce kana ji sosai ɗan uwa? Kana ji sosai? Yawwa, idan mutum ya wayi gari bai yi sahur ba, sai ya farka. To ɗazu na amsa, ko da dai ba da Hausa ba ne. Idan misali mutum ya yi bacci bai sami labarin an ga watan Ramadan ba har gari ya waye, shi dai tunaninsa ya azumi, amma lokacin da ya kwanta ba gani ba. Saboda in ka tashi, abinda za ka shi ne imsaki, kame baki kawai. Ka kame karkaci karkasha, amma ba za ce kana da azumin saboda baka aukar da niyya cikin dare ba. Kuma al'amalu bin niyyat. Allah ya sa an gane ko? To Allah ya sa mu dace. Hukuncin haɗa jiki, wato shi al'amari a yanda yake, a tafiyar da komai yanda yake. Sallah haɗa sahu ake yi, amma tun da hallarura ta zo saboda wato matsalar wannan cuta da take mamaya, take raraka, take illa, sai aka ce daga cikin maganin da ake tsammani shine ainihin a nesanta. To Allah zai ba mu niyyar wannan lada da muka bi da yardan Allah. Mu amsa tukun kara. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam. Wa ke magana? Malam Musa daga jihar Niger. Malam yana sauraron ka, kana da tambaya? Ina da tambaya ma malam fata alheri, ina mai barka da Ramadana. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ni ba zan ba ku shawara ku irin haka ba, domin kalmar jam'i shine a haɗu kuna ganin juna, ku sami talasuƙi da juna ku haɗu. Amma magana cewa liman ya kira sallah shi kaɗai kuna bin sa a gida, wannan babu azanci ciki. Makasudi da sura da tsari da yanayi da kamanni na jam'i da muka sani ya ci karo da haka. Tunda dai muna da larura, mu yi haƙuri, Allah ta'ala zai yaye. In masana dhurru aw daqat bina al-amalu falan yakhiba lana fi rabbina al'amalu. So ina fata an gane, da haka kawai ku yi sallanku yanda hali ya kama a gida, ku yi jam'i kai da iyalanka, shi ya fi. Wallahu alam. Maganar haɗa sahu, inda har hikima da kuma fatawa ta malamai da ta gino akan ilimi, ta nuna cewa an rarrabu saboda gudun wannan haɗuwar. Shine saboda ka'idar ita ce, suna cewa inna dar'al mafsadati muqaddamun ala jalbil maslaha. A har kullun inda zai yiwu cuta a ture ta, to ture cuta ya fi muhimmanci sama da ka janyo amfani. Haɗa sahu mu janyo amfani ne. In dai an tabbatar akwai matsala, shikenan sai a haƙura ake don can ƙa'ida din. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To wannan kenan, wannan shi fi dacewa. Wasu na ganin cewa duk yanda ta kama kawai a haɗu ɗin, menene a haɗun tun da sahun sallah ne Allah shi. To akwai fahimta daban-daban na abota ilimi a nan, amma fi alkhairi in dai ya tabbata cewa cutan nan ana zatanta ko ga wanda ke da ita, to jama'a sai su rabu. Amma matsala ita ce wanda ba shi da ita fa baka tabbatar shi bane, dan me zaka ce a abin nan sahu ya kakkaso. Saboda haka magana mafi kyau, idan muna da waɗanda ainin suka kamu Allah ya kiyaye, to kada masu shigo cikin jama'a su ne santa. Wallahu alam. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa ake magana? Abdulaziz daga Gusau Zamfara. Daga sautin ka malam yana jin ka. Kana da tambaya? ina da tambaya. Malam yana jin ka. Ba mace ne mai shayarwa ko kuma shi za ta rama azumi ne ko kuma Mace mai shayarwa ko wadda take da ciki, fatawoyi na fahimce ka, fatawoyi ma'abota ilimi ta kasu gida hudu fatawarsu akan wannan mas'ala. Kana ji na? Mace mai ciki ko shayarwa, fatawoyi da bayanai na ilimi na malamai wajen gida hudu ne. Na farko suna cewa za ta ciyar kuma ta rama, sun tara mata duka kenan. Na biyu ba ciyarwa babu ramawa. Na uku za ta rama ne kawai ba ciyarwa. Fatawa ta hudu wadda tafi karfi tafi kyau bisa kwarin dalilinsa shine za ta ciyar ne ba za ta rama ba. Da haka in dai mace ya tabbata cikin nan zai hana ta azumi, shayar da nono zai sa ruwan nono ya kafe, to ta sha azumi amma ba za ta rama ba. Duk lokacin da aka sha ruwa sai ta bada ainihin abinci ɗaya kawai ga mabukata na wannan lokacin. Wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq. Kira ne da yake shigo a ɗaiɗai kira kan na wannan. Babu laifi. Muna sauraron ku ƴan uwa, za ku ci gaba da kiran mu, malam insha Allah zai amsa tambayoyin ku akan maganar da kake. Shine a har kullun idan ga cuta, yanzu halin da yasa duka ga ake wannan magana, ba sallar juma'a ba sallar kaza da sauransu, misali babu ramadan, dacin an yi ne? Kai iya wayanka da ka taso ka taba ganin wannan? Masana sun ce shekaru 100 baya ba ga irin wannan abin ba, to sai ga abin ya tsirgo mana. Ashe duk matakin da zamu dauka da bai ci karo da shari'a ba, mu ci gaba da roƙon Allah, sai mu haƙura, Allah ta laye mana abinda muka rasa ciki, Allah zai ba mu ladansa. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ko ake magana? Kana kallon streaming dinmu ne? To da Allah dan matsa gefe daga jikin wayarka, saboda kamar akwai dan matsa gefe daga jikin wayarka, abin yana dan dawowa cikin wannan din. Masha Allah. Tambayarka ga malam yana sauraron ka, wake magana? Dan sake kira, layin ba kyau, sake kira. To da haka idan al'amari ya zo sai a ɗau matakin da ya kamata. Saboda haka in har mutane suna sallah hamsula a masallaci suka fahimci ba mai irin wannan abu din, to da me za mu haɗa sau na umarni daga annabi sallallahu alaihi wasallam. In ku akwai mai wannan ciwo din, da ma bai kamata ya zo a hana shi zuwa. Wannan shine abin da ya kamata. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa yake magana? Daga Lagos. To malam yana sauraron ka, kana da tambaya? Ina da tambaya da nake da shi ga malam shi ne, har sanitizer da ita mutane ake amfani da shi, an ce akwai kashi na alcohol a ciki. Shin babu ne shi ma har ya taɓa kayan mutum ko na mutum ne da ya sallah? Shi wannan ruwa da ake kira sanitizer da ake fesawa a hannu, an ce akwai kaso na giya ciki, alcohol. To babu laifi idan wannan abin ya taɓa rigar mutum ya je sallah, tambayar ka kenan.
haka ne? haka ne. To in har akwai wannan damuwar ka bar shi mana, ka samu sabulu da ruwan zafi ba shikenan ba? Sai ka samu ruwan omo shikenan. To amma dai ga amsar ka. Duk abin da aka ce akwai alcohol ciki, kalmar alcohol ba giyan da mutum ke tsammani ba ne, wani suna ne a kimiyyance. To kaddara ma giyan ne, wal'iyadu billah. Giya ai ba najasa ba ce, a magana mafi kyau ta mabota ilimi. Suka ce inna tahrima la yastalzimu at-tanjis. Dan abu ya zama haramun ne baya nufin najasa ne. Yanzu misali ainihin kwaya ba haramun bane? Idan kwaya ta taba rigar mutum shikenan ba zai sallah ba kenan? Ka dauki misali. Saboda haka idan misali kaddara ma an ce akwai giya, to wannan dan ya taba hannunka ba abin da ya shafi sallah kadai kenan. Na biyu, shi wannan sanitizer da ake magana, inda za ce da kai ka je ka baje, ina bangaren giyan ka fito da shi fili, ina bangaren ruwa, ina bangaren kaza, ba za ka iya ba. Saboda shari'a tana kallon abin nan ne, sabon abin da ya faru shi take ba shi hukunci. Idan ka je kasuwa ka sayo kayan miya ka ba matarka taro a tattasai da kaza da kaza, ai ba za ka ce iyali na da Allah ba an tattasai da tumatir da kaza kaza, ba ni miya za ka ce. A takaice kenan hukuncin abin hukuncin sanitizer ne, kuma wannan abin da ake cewa alcohol ba zai shafi sallanka ba, in ya taba rigar ka ma kai sallar ka ta yi. Wallahu a'lam. Allah ta'ala ya ƙara lafiya. Amin amin amin, barakallahu fina. Akan makalla akwai lokaci da za ka gani muna cikin wani yanayi da kowa zai yi magana ka ji an ja baki an yi shiru akan wannan. Amma abin da ya shafi fagen su malam Allah ya ƙara lafiya sai ka ga kowa yana ta sa baki a ciki. Wai malam shari'a ta ba da dama kowa ya tsoma baki a cikin abin da ya shafi addini. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi cewa Allah baya karban ilimi, ya karbe ilimi ta hanyar cisge shi daga zukatan malamai. Inna lillahi wa ilman intiza'an. Allah baya cisge, ya bambare, ya kawar da ilimi daga zukatan malamai cirewa. Yana karbe ilimi ta hanyar karba malamai ne, ta hanyar kashe su lokacin da suka mutu. Hatta idza lam yabqa alimun ko idza lam yubqi aliman ittakhadha al-juhal, ittakhadha nasu juhalan ulama. Har lokacin da malamai suka kare na kirki sai wawaye da jahilai su riki jahilai malaman su ba da fatawa ta banna su bata su bace. Na'am. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Daga muryarka wa yake kira daga ina? Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ka daga sautinka. Ina kusa da. To da haka kenan kaga in wannan zamani ya zo da irin wannan yanayi, to ina jin tsoro kada wancan ma'anar hadithin ne ya tabbatin zana. Sai ka iske yanzu ka ɗauki misali maganar da malamai suka yi ta yi kan coronavirus da waya, ka ji suna magana wannan malamai ba fagen ku bane. Yau malami in bai yi magana ya fayyace wa mutane ga abin da Allah ya ce a samu mafita ba, sai kai da baka iya karanta Fatiha ba, kai ka shigo cikin fagen Qur'anin ka ce aya ta ce kaza, baka da ilimi, baka da athara min ilmin. To wannan masu irin wannan ana kiransu ar-ruwaybida. Mun irin wannan magana a baya lokacin karatunmu na Ba'ithul Khalas. Na'am. To da haka kuskure ne a wayi gari wanda ba shi da ilimi kaga ya kutsa baki kowa ya zama malami. Amma malaman ana gani idan suka sa baki kan tattalin arziki, kan siyasa, su ce ba fagen su bane. Na'am. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa yake magana? To barka da wannan lokaci. Malam yana sauraron ka daga muryarka. Na'am. To barakallahu fikum. Amin amin ya rabbal alamin. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To da haka wannan ba karamin musiba bane. Kada mutum ya furta maganar da ya san ba shi da ilimi akai. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula.
amma malamai su suka fi cancanta su yi magana da dace, magana ta ilimi, magana ta bayani. Shi yasa idan malamai suka ba da fatawa misali kan wani hali na corona, sha'anin sallah da sauransu, misali ku mutunta maganar malamai, a mutunta maganarsu. In suna da kuskure cikin magana a ce to gafata malam muna da tsokaci kan abu kaza, ba shikenan ba, cikin mu ake masa wahayi a yau. Yawwa, na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa yake magana? Daga ina? Masha Allah, malam yana sauraron ka. wannan ake ba a ruwa ba To da haka wannan maganar ya kamata a kiyaye. Kokarin amsa tambayar ka nake. Kowa ya tsoma baki kan abin da bai sani ba game da addini. In baka sani ba ka je ka tambaya mana. An gane ko? Yanzu ka ɗauki misali, akwai wani da ya zo aka zo ake ban labarinsu. Wai suna karantar da Qur'ani ne kuma ba sa sallah. Kuma dalilin su ya Qur'ani ne. Ai Allah ya ce aqimus salat, ko tsayar da sallah. To su sun tsayar. Shikenan Qur'ani ya ba su tsayar, sun tsayar ba su yi sallah. To kaga irin wannan katobara da wannan sakarci, misali akwai wanda yazo aka ce yake cewa ai la ikraha fid din, danka in bai sallah ba la ikraha fid din, babu tilastawa, ai Allah ne ya faɗa. An gane ko? Saboda haka ana samun wannan, ka iske mutane su yi ma addinin Allah kotse. Wa qul haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Suna nan suna yawo a duniya, yanzu zamu fassara muku Qur'ani su murda ma'anar aya. To ai Allah ma ya ce wanda ya ga dama ya yi imani, wanda ya ga dama ya kafirce. Haka ma nan take, ai wa'idi ne, ai wa'id ne, ai misali kamar ka ce okay haka ne to je ka yi. To suna nan ko dai sun sani da zuma wasu rikita addini, kuma su ne efijin da su zaman to rikitattun, ko kuma dai tsabar son zuciya kawai. To shi yasa ba daidai bane ya zaman to wanda bai sani ba ya yi magana. Da ma'abota rashin ilimi sun yi shiru da ya zama alkhairi gare su. Allah ya samu dace. Yan uwa, anan muka kawo ƙarshen amsa tambayoyin, sai idan Allah ta'ala ya kai mu karfe 5:20 na wannan yammacin yau kenan insha Allah, sai ku kira malam domin ku masa tambayoyin ku. Insha Allah ta'ala malam zai amsa muku bayan an kammala tafsirin Hausa. Kan ku manta da misalin karfe 5:20 insha Allah. Za ku iya kiran malam ta kan lambar 009-85-50-99. Zan maimaita 090-39-85-50-99. Allah ta'ala ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.